sannan danna ƙararrawa domin sabbin bidiyoyin mu. Mana subscribe sannan danna ƙararrawa domin sabbin bidiyoyin mu. To a bidiyon mu na yau za ku ga yadda za mu fara da tags mu kuma element. To don wancan bidiyon just brush muka kan HTML domin ku samu idea. A bidiyon mu na za mu fara. To na farko dai akwai abin da ya kamata ku gane akan HTML. Na farko akwai tags, akwai element, akwai kuma attribute. Yanzu in ka shigo HTML editor naka by default ga abin da zai baka. To tags su ne irin waɗannan, like division din nan, like in ka danna speaker wannan shine tag na paragraph. To abin da ka saka a ciki like my site is awesome. To wannan p da ka saka na opening tag da na closing tag din shi ke gaya mu browser cewa HTML file kake dealing da shi. Yana ga mu browser cewa wannan paragraph kake dealing da shi a cikin HTML naka. Yanzu bari mu saving sannan sai mu ci gaba. Sai mu saving da HTML class 2. To a ciki dai yau za mu dan taba bangaren tags ne. To na farko tag shine kamar da na gaya muku shine abun da ake wanda za ka bude opening and closing tag wanda za ka saka content naka ciki. Yanzu bari mu saka h1. To mun saka arewa skills son mun yi ranin kun ga ban wai. To amma sai da wannan ya girma sosai due to resolution wayan namu har mu rage mu miyar h2. Na son kai muku a attribute. To yanzu wannan h2 da na saka din na cikin greater than and less than din nan da wannan na rufewa su ne tags. To wannan shi rubutun da na saka a ciki tsakanin tag din wannan rubutu na arewa skill zone ne shi ne element namu. To shi kuma attribute ana sa shi ne a cikin tag kamar da ku kalla a cikin wannan meta chat set din. Amma yanzu bari mu ignoring nashi don ba mu aiki da shi yanzu. Bari mu ignoring nashi mun goge shi. Save. Yawa sai falla mu zauna updated. Yanzu ga wani muke da shi a cikin website. To shi attribute suna nan kala-kala. Na kai space za ka yi sawa. Common attribute da aka fi using shi ne align. Sai ka zo equal to center. Kamar da kuke gani kun ga wannan rubutu na arewa skill zone ne ya zo center. To yanzu kawai na son na nuna muku ne tags daban-daban. Bari mu cire wardrobe don rubutun ya ji a gefe. Na son nuna muku tags ne daban-daban kamar irin su paragraph. So paragraph ne za mu yi sa abu da yawa. My site is awesome and make sure you subscribe my channel for more videos. Kun gani mun samu. To kamar da kuke gani wannan shine wannan attribute da muka saka din shine saka shi zo center. Na farko bari sake muku brush indicators. Wannan h2 din shine opening tag, wannan kuma shine closing tag. To wannan abun da ka saka shine element. To wannan kuma wanda ka saka shine attribute. To kamar da kuka sani tags din da muna da su da dama. Zamu zo ɗaya bayan ɗaya. Yau tags da zamu dealing ne abinda zan kara muku kai zamu dealing a tag. Zamu dealing da tag na bold da na italic. Kun gane ai. Bari mu kasu wannan yana so na kawo shi kasa ne. Okay. Copy. Yes. So mun sami su har guda uku kun gani. Wannan paragraph daban yake da wannan paragraph daban yake da wannan paragraph. Kun lura ma ya ba da spacing a tsakanin su. To wanda za mu yi brushing yau za mu duba kan bold da italic ne. Yanzu idan ana nufin text bold
idan ana magana akan text bold ana magana ne akan text mai dan kauri haka. For instance bari mu gwada samu isa b tag sai mu je karshe sai mu karka manta idan ka sa tag ya kamata ka sa closing tag. Kawai shortcut da mu taɓa wannan ne sorry sai mu taɓa wannan ne sai mu je tsakiya mu sa b. to idan kun duba idan kai running wannan in kun duba shi na farkon ya fita ne daban da sauran kun gani kun lura shi ya fita daban da sauran domin na tsara mai wani tag akan shi ya zama bold kun gani kuna fahimta. to shi na biyun kuma samun ai kawai ba wani just simple English karka manta ka sa closing tag kullum shi ne farko shi ne karshe saurin ka sa opening tag ai in kuka duba wannan ya zo bold wannan italic ko ba ka ba wannan kuma kun duba ba mu apply mai komai ba yanzu bari mu koma mu apply duka biyu za mu samu bold din da italic din. to kamar da kuke ganin za ka sa bold naka sai ka sa italic din saboda shi karka ce za ka haɗa su a cikin tag ɗaya don dukan su wannan ba daidai ba ne sai ka zo ka sa italic naka daban. to sai ka zo ka manta ka sa closing tag naka tun da ka fara sa tag na bold naka sai ka space ka sa kamar closing tag za ka samu closing tag na shi haka sai ka zo ka yi na wannan din kuma na italic din shi ma sai ka sa shi haka. to kun gani wannan paragraph ɗin ukun ya fito unique ya zama ga bold kuma ga italic a cikin shi wannan kuma bold da wannan italic wannan kuma dalilin da yasa yazo sakiya mun samu attribute ne kawai center kun gane attribute din shine align equal to center attribute din sun ɗaya bayan ɗaya za mu kawo muku su a jere kawai abin da muke so ku ci gaba da bin wannan channel inda ku subscribe da kar ku manta ku danna alamar ƙararrawa sannan ku bi sauran bidiyoyin mu ku danna subscribe danna ƙararrawa ku share bidiyon ma yan uwanku su ma su amfana. to akwai ɗan caution da nake son na baya anan ko kuma wannan da zance idan ka manta baka sa closing tag a wani wuri ba kamar nan azumin ba mu sa wannan ba gaba ɗaya website din zai ɗauka ne sai inda ka samu closing tag na wannan bold din yanzu kun ganin opening tag ne kaɗai ko to kaf nan zai ɗauka har sai zuwa nan zuwa kan wannan yanzu bari mu gwada wani gobe kuma gaba ɗayan su sun zama bold in ku manta wannan mun samu bai da bold amma dalilin ba mu sa closing tag na wancan ba shi ba ruwan shi da wannan browser zai dauka automatically ne gaba daya kun gane. to wannan caution ne wani lokaci akan turo ne ta message haka a ce kaza din nan ya fara daga farko bai kare ba. to wannan kawai da abin da muke so da ku shine ku ci gaba da bin wannan channel domin ku samu sabbin bidiyoyin mu ku yi subscribe kai kuma ta. to yanzu in Allah ya kai mu tafi na gaba za mu ci gaba ne za mu je yanzu emphasis so underline da dai sauransu kan za mu kawo muku sabbin attribute da kuma tags insha Allah. akwai wani ɗan ƙarin bayani da nake so na muku akan shi HTML in za ku lura wannan na kawo muku layout ne. to a cikin layout ne kun duba da kyau a ciki akwai HTML. to a cikin HTML din za ku ga an saka body wannan kawai za ku yi discussing akan body ne. to a karkashin body ne za ku ga an saka akwai H2 da sauran content na paragraph din. to wannan dai an just muku describing yadda website din yake ne ana gaya muku wannan idan ka bibi bidiyon baya ma da ido ma za ga output na wannan website din an yi running ba sai ka gani ba amma dai kawai abin da nake so ku gane shine cewa a cikin HTML akwai head din is on his own kuma akwai body shi ma mai zaman kansa ne. Head da body su ne masu zaman kansu. to wannan shine abin da nake so ku dan fahimta domin yana kawo mutane da yawa confusion. ku da kallon bidiyon